ka ji arziki ba ka je can hana na zaman lafiya nan zaka zo ka hana saka da kore hikaka. Me yake bakin ka? Kaka, Me? tun da naga abokinsa ya zo gidanmu yana tambaya sa za su tafi Lagos, ni na san akwai wani abu a tsakanin su. Ni na san da wani abu. To ai ni na hana tafiya Lagos. Me a tsakanin su? Herrim. Kuɗi. Wallahi herrim. A'a. Wanne isa ko ka tsane shi? Me yayi muku? A'a, sai ka ce ba dan uwanka ba ita da ta haife shi ta tsane shi, kai ma ka tsane shi akan me? Kaka da ma ke kike daure masa gindi, duk wani abu da yake yaya. Yake ya daure masa gindi. Waye abokin da ya dauko wa kuɗi? Yana zuwa, zai zuwa yi. Kai. Ya san yan gidan ai. Bar gidan nan, bar gidan nan. Kaka kina gani ko Fita. Haka kawai? Nan ma ba za ku bar shi ya huta ba? Wallahi ba me kuma takura maka. Wancan kaka billahi lazi banda uwar mu da yake na doke. Ha ba. Kabran mu dan ubansa. To kai zaman ka anan ka rabu da su can su karata a can. Kaka aure ma nake so ne. A. Wallahi. Aure. To sana'a fa, babu sana'a za a yi aure? Kaka tunda da ke ai kya ci da mu. In ci da kai in ci da matar?